Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mata masu yawo to ku yi hattara don yanzu wannan abu so yake zama ruwan dare a cikin al'umma. Yanzu dai wasu mata sun maida wannan rayuwar neman kuɗi, wato su dinga biye wa samari, duk wannan abu don neman duniya ne suke yi. Sai ka ga yarinya an haɗa appointment da ita an kai ta hotel, ba da sanin iyayenta ba, ba da sanin yayyenta ba, ba a san ma tana yin wannan harkar ba. Duk mace dai ta gari ba a santa da wannan yawon ba na bin maza hotel. ‘Yan mata dai sai kun bi a hankali da samari, don akwai samarin da suke zuwa wurin ‘ya mace ba da niyyar aure ba, amma sai a ƙulla soyayyar aure. Kuma dai wannan saurayin akwai abin da yake so a jikinki, bai da wani buri illa ya ga kin yarda da shi, kina yarda da shi kuma zai gayyace ki hotel ya yi abin da zai yi da ki. Sau tari dai wasu matan ba yin kansu ba ne, yin samarinsu ne suke rinjayarsu, suke jan su wannan hotel, suke lalata su. Dalilin shi ne saurayi ya saba wa yarinya buƙata, ba zai yiwu a ce ya kawo mata buƙatar kansa ba ta guje masa. Da ma ta san idan ta ƙi to wannan abin da yake kawo mata ya yanke. Ba kowace mace ce mai hankalin da idan namiji ya neme ta ta ƙi ba, kowace mace ce za ta ƙi ba. Mata da yawa dai za su biye wa samarin da suke kashe musu kuɗi, saboda idan suka ƙi a tunaninsu wannan buƙatar da saurayin yake musu ya daina. Wannan abu dai shi yake ribatar ‘ya'ya mata suke faɗawa cikin wannan hali na bariki. Lokutan baya dai wannan abu sam babu shi, amma yanzu wannan abu ga shi ya zama jiki a gurin wasu ‘ya'ya mata, inda suke ribatar ƙawayensu mata su ma. Dalili shi ne za ka ga yarinya gidansu babu ko sisi, amma sai ka ganta tana sanya tufafi mai tsada, tufafin da mahaifiyarta ma ba ta taɓa sa wannan tufafin ba, amma sai ka ga wannan yarinyar da kaya na gani na faɗa. Wannan dalili shi ne ya sa suke ribatar ‘yan uwansu mata, ƙawayensu da su faɗa cikin wannan harkar. Dalili gidansu ba su da ƙarfin da za su yi musu wannan to idan kika samu namiji ya ja ki hotel, zai sai miki duk abin da kike nema na sutura ko kuɗi ko waya. Sai ka ga saurayi ya zo zance gidan su yarinya, amma an ɗau lokaci mai tsayi ba ya aure ba. To me ake yi? Sai ka ga yarinya gidansu babu ko sisi, amma sai ka ganta ta riƙe iPhone, yau ta sa riga waccan, gobe ta cire, ta sa lace, ta sa atamfa. Kuma idan ka bibi wannan saurayin da yake musu ko samarin da suke musu, babu wata alaƙa da ta shiga tsakaninsa da iyayenta da iyayensa. Kawai dai ana rayuwa ne a haka, zummar soyayya, suna yaudarar iyayensu, ko in ce wannan yarinyar tana yaudarar iyayenta don ta san ita ma ba zai aure ta ba. Duk yarinyar dai da ta yarda saurayinta ya ja ta hotel da niyyar aure, to ta tabbata wannan aure babu shi. Yau ne dai muka samu labarin wata mai suna Tissi, ‘yar jihar Benue State. Ita ma dai wannan Tissi saurayi ne ya ribace ta, inda ya kai ta hotel a cikin garin Abuja. Ya gama lalatar da zai yi da ita, ya gama lalatar da zai yi da wannan Tissi ɗin a cikin wannan hotel. Da suka kammala abin da za su kammala, daga ƙarshe me ya faru? Wannan saurayi dai na Tissi daga ƙarshe abin da ya faru, da ya gama lalata da ita, ya mata tsigidir, daga ita sai haihuwar uwarta. Sababi da suka kammala abin ne, tana ƙoƙarin ta sanya kayanta, ta saka bireziya, sai wannan saurayin nata ya kashe ta. Lokaci da dama dai an ga wannan saurayin nata ya fita, amma ba a ga wannan Tissi ɗin ta fita ba. Inda lokaci ya yi ma'aikata suka zo za su duba ɗakin, sai suka ga wannan Tissi a kwance an ɗaure mata hannu, ko wando babu a jikinta. Kun ga dai abin da yake faruwa, daga ƙarshe dai za a ɗauko soyayya rimi-rimi, amma daga ƙarshe yaudara ce. Ya kamata mata ku yi hattara, ku san mazajen da za ku dinga kulawa. Wanda yake son ku tsakani da Allah ba shi kuke so ba, sai wanda yau ya zo zai kashe muku kuɗi, zai ba ku waya, ya ɗinka muku riga, shi kuke biyewa. To a yi hattara dai, a kula, a san mazajen da za a dinga kulawa.